zabi na kina raina ke sirri na sanyin raina ya mai so na keke yi na zo ban kauna notin kai na ke ce raina Salma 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 ni na ki ne zan faɗa to ku saurare ni. Salma ta sauke alƙur'ani gadiya mace mai addini. Salma ta sauke alƙur'ani gaba mai so na kokun gini. Salma ta sauke alƙur'ani na ga mata dubu a mutane. Salma ta sauke alƙur'ani na ga murhu saman shi tukwane. Salma ta sauke alƙur'ani babu tamkar ta Zainab yani. Salma ta sauke alƙur'ani ta yi sauka gwanin burgewa. Salma ta sauke alƙur'ani mai kira'a ki huce tawa. Salma ta sauke alƙur'ani ga ki mai kyau mai kyakkyawawa. Salma ta sauke alƙur'ani malama umma ke ta daban ce. Salma ta sauke alƙur'ani sahiba mumina malama ce. Salma ta sauke alƙur'ani jaruma gimbiya hazaka ce. Salma ta sauke alƙur'ani ga budurwa uwar wani gobe. Salma ta sauke alƙur'ani hurul in baki ban kuma zabe. Salma ta sauke alƙur'ani umma bango cikin ki na rabe. Salma ta sauke alƙur'ani ta yi sauka kuma shaida ne. Salma ta sauke alƙur'ani to abun umma ni hujja ne. Salma ta sauke alƙur'ani mai kyau ya mata ya ne. Salma ta sauke alƙur'ani ke nike so nike kuma kauna. Salma ta sauke alƙur'ani mai hazaka ke ce lamurana. Salma ta sauke alƙur'ani umma Salma ke ce sanyi raina. Salma ta sauke alƙur'ani bayan gyalke mazo na zaga ki. Salma ta sauke alƙur'ani duk a yankin mu babu irin ki. Salma ta sauke alƙur'ani balarabiya shine taken ki. Salma ta sauke alƙur'ani kin gana ganki na saki baki. Salma ta sauke alƙur'ani Salma ta sauke alƙur'ani Salma ta sauke alƙur'ani malama jaruma ke ta daban ce ke ta daban ce ke burina ce ke burina ce haka na ce haka na ce mai sinadari ne dan cikin gari ne gani zahiri ne na fi so gari ne bani jinjiri ne kimin uzuri ne